abubuwa da suka faru na reality. Zan ba da misali farko, muna ma wannan ango addu'a Allah ya sa albarka a aurensa, Allah ya sa ba shi ya'ya masu albarka da zuriya tayyiba. But kullum abin da yake damuna, so da yawa za su ga musamman during Ramadan akwai wani magana da ne a masallaci na ta yawo a social media, Instagram, manyan malamai suna ta kira na me hujjoji na faɗa haka saboda yadda mu mazaji mafiya yawan musamman bahaushe bai san darajar mace ba da kimanta da mutuncinta, wanda yana ɗaya daga cikin ɗabi'unmu. Kuma a yi haƙuri, in ka duba ko ina ne, hatta wasu in ka ji abin yadda suke relating da matansu malamai masu alƙur'ani, wallahi ba za ka yadda ba. So abin da nake so na yi nasiha gare mu shine la ilaha illallah, nan kalmar la ilaha illallah ita ce ta halatta maka wannan mata da ka aura. Da haka kullun ka dinga ganin girman wannan kalmar da ta halatta maka ita har ta zama matarka. Yau inda mutum zai auri mace yau ya yadda da kalmar la ilaha illallah, gobe sai ce bai yadda da ita ba, sai a kwace diyar da aka bashi. So da haka mu san girman matanmu, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba ma girmama matanmu, ba ma mutunta matanmu, ba ma yin abin da ya kamata tsakaninmu da matanmu. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke damun al'ummanmu. Abu na biyu, za ka ga yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin alƙur'ani mu tsara matayenmu, mu tsara gidajenmu, ba ma amfani da wannan. Yana da kyau gidanka ya zama shine private abin nan ɗinka. So da yawa za ga musamman matasa sabon shiga, shi sa nake nasiha da shi ango, matarka private life ɗinka ce, matarka property ɗinka ce, kada ka yadda kai sharing ɗinta da kowa in any way. So dai yana gani kaman wayewa ne mutum ya zo da abokansa, matarsa ta zo falo, a kawo shayi, a kawo abinci, a kunna TV, a yi kallo, ana hira, ana labari. Inda za ka tashi ma kana da wani aboki dan duniya aka yi abin dariya sai ne mai mika mata hannu su tafa. Kamar yadda muka sani, Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani signboard a kofar shiga gidan aljanna, annabi ya ce duk wanda ba sa kishin matansu ba za su shiga aljanna ba. So ka zama kana da kishin matarka. Kisa an ka tafi kasashen Laraba ko dawafi ake yi, sai ka ga mutum ya runguma matarsa, yana dawafi, yana bayanta, yana kakkari ta, amma malam Bahaushe sai ka ganshi ya bata mita 2 ko mita 3. Wannan kuskure ne, wannan ba musulunci bane, wannan ba al'ada bace. Dukkan mu mun sani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da matansa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake damun mu. Wani abu ya taɓa faruwa wanda kada ka ji tsoron a ce ka zama mijin hajiya, kada ka ji tsoron a ce matarka ta mallake ka. In matarka bata mallake ka ba, zai mallake ka? Allah da kansa ma ya gaya maka ai daman kai mallakakke ne, tunda yace hunna libasul lakum wa antum libasul lahum. Ko wanda yake nuna cewa ka mallaku ko kana so ko baka so. Kuma mata maza muna da wani pride. Abin da yake damu mu zaka ga so da yawa maluma, kafin ka ji an yi wa'azin akan haƙƙin mata akan miji, sai an yi haƙƙin wa'azi akan haƙƙin miji kafin a yi haƙƙin miji akan mata, sai an yi haƙƙin mata akan miji guda 30, sai a zo a yi haƙƙin miji akan mata su guda ɗaya. Wanda wannan yana ɗaya daga cikin maza sai suka samu privilege na su ci mutuncin mata, su taka su wulakanta su. Wallahi dukkan mu nan mu koma gidajenmu, ko shekara ɗaya kai da aure ko biyu, matar da ka aure ta lokacin da ka aure ta, kirjinta ba haka yake ba, skin ɗinta ba haka yake ba, bakinta ba haka yake ba, duk ka shanye mata, komanta ba haka yake ba. Magana ne na reality a fahimta. Amma daga kaga ta fara tsomewa, ta fara tsofewa, sai kaga wulakanci ya fara biyo baya. Wallahi al'azim, mata abin tausayi ne. Inda yau zaka je ka auro sarkin Maka, kana zaune a anguwar da tafi kowace anguwa kaskanci a cikin garin Jos, wallahi ciwon kai ya kama ta, ba sarkin Maka za ta buga ma waya ba, kai za ta fara kira ta ce wani kaina yana ciwo. Da haka yana ɗaya daga cikin muna abusing mata, ana wani child abuse menene. Yanzu yadda musulmai mu muke abusing matan mu, abun babu kyau, ba ma ba su haƙoƙinsu. Sai ka ɗinka stira kala 10, ko kunya ba ka ji baka ɗinka wa matarka kala 2 ba. Wannan kuskure ne daga cikin rayuwar da muke yi. Kaga mutum yana da komai, amma inda za ka ga matarsa aka ce maka wannan matar wane ce, wallahi sai ka zubar da hawaye. Yana sa shaddan 100 kaza, amma shi yana siya mata a tamfan 5,000 ko 20,000 ko 30,000. Wannan wulakanci ne da kaskanci. Da haka da wannan nake addu'a da ni da ku gaba daya mu zama masu girmama matan. Wani abu ya faru wanda watakila ana ɗauka yau matata za ta ji, amma za ta iya tunawa. Akwai wani abokin mu yana Amerika, ya zo zai aure.
all his life ya yi wajen shekara 20 da wani abu, sai ya ce to tunda shi bai san mu zauna mu mitin a sa yadda za a yi auren sa, shikenan a gida na Abuja sai abokanai na suka zo su uku za mu yi mitin da su. Kafin na iso gida sai gane isowa, ina zuwa sai muka shiga falo can kasa muka zauna, sai suka ce to yana akwai abubuwan mata wanda su ba su san yadda za a yi ba, yana da kyau ita madan ta zo ta yi mana ta guiding din mu abubuwansu na mata duk ta gaya mana. Sai na kira iyali na ta sauko, muka zauna aka fara mitin, mu tambaye ta kaza, can sai na ce a kawo mana shayi, aka kawo ti wanda ya kawo ti sai ya zuba mana, sai ya zuba mu wancan, ya zuba mu wancan, ita za a zuba mata sai ta ce a bari. Can da aka yi nisa da mitin sai ta ce na zuba mata ti, sai na tashi sai na zuba mata tin sai na miƙa mata, sai ta sake ce min siga bai ji ba na zuba mata, sai na ɗauka na zuba mata. Abin da zai ba ku mamaki, wallahi the next day karfe 10 na safe sai aka mun waya daga gida aka ce ga su wane da wane da wane. Ni kuma na san mun gama abu, sai na ce su shigo. Suka shigo, na ce su shigo sai mu zauna a gadi. Da yawansu za su ji wannan maganar, ita ma ta san wannan maganar da muka yi. Suka zauna a gadi sai suka ce mun, na ce a kuɗa sun fi so mu zauna a gadi. Sai na fito, hankali na ya tashi, wani abu ya faru ne, me ce okay fine, muka zauna. Hadda muqaddima innal hamdalillah nahmaduhu, nace ina jin ku, ce wato jiya abin da ya faru ne a matsayin ka na mai gidanmu kaza kaza, gaskiya ba mu ji daɗi ba, kuma mun gode Allah da ya samu imuni ba bare a cikin mu, yana da kyau irin wayannan abubuwan ai maganin su. Hankalinmu ya tashi, mun tafi muna ta magana, mun kasa riƙewa a zuciyarmu, sai muka ce lalle mu zo mu same ka. Wallahi alazim sai hankali na ya tashi, na ɗauka wani abu ne, because they came before me suna jira na a gida, na ɗauka ko an musu wata mu'amala ko wani rashin kyautata. Allah ya suna buɗan baki, ce to menene? Ce bayan ana magana, gaskiya ba mu ji daɗin yadda ita madan ta ce ka tashi ka bata ti ba, ka zuba mata a matsayinka, har kai kaza har kai kaza, saboda su mutane musamman malam Bahaushe ya ɗauki mace baiwa, ta masa abinci ya kwanta da ita, ya mata ciki, ta rena masa ɗa, in yi ta masa in ba ta yi daidai ba ya ci mutuncinta, bai san girmamawa bai san mutuntawa ba. To malashin da wanda muke kiranka, kana ɗauke da littafin Allah. Yau wanda ba shi dauke alqur'ani hujja ne akan duk wanda Allah ya bashi. Yau ba kana da littafin Allah, wanda ba shi da alqur'ani in yi abin laifi Allah sai masa azaba ɗaya, kai ku siya maka 10 zuwa sama, saboda ka sani ka karanta, kuma kai aka ce ka koyar da wasu. Ka ji tsoron Allah akan matarka, ka girmama ta, ka daraja ta, matarka ta zama ita ce best friend ɗinka. In huduban nan da ake ma abokai a majalisa, alhamdulillah mu ba mu zaman majalisa ba, dukkan mu makaranta alqur'ani, sai zaman masallaci da halqa da dai sauransu. In za ka yi aure abokanka sai kana samun 10,000, wallahi ka ce mata 1,000 kake samu, han baka zan mata ba shegu ne, mata ba shegu bane, mutanen kirki ne masu faranta mana. Da haka wajibi ne mu ji tsoron Allah akan iyalanmu. Mala ya taɓo maganar tarbiyya, wani abu da kuma zai dinga damunka a duniyar mu ta Hausawa. Kwanaki mun zo muna ta surutu, an sace mana ƴaƴa a Kano guda kaza, a Katsina, a Gombe. Me yasa ba je an sace a Lagos ba? Me yasa ba je Enugu ba? Me yasa ba je Imo ba? Me yasa ba je Anambra ba? Me yasa ake zuwa Kano? Saboda kawai shi malam Bahaushe ya kwanta da mace, ya mata ciki, ta haifa masa ƴaƴa, bukatarsa kawai ba ya zai tarbiyar su ba. Wallahi ka shiga anguwannin mu ka ga yara ƙanana, in kana so ka cika trailer ɗaya a garin Jos, akwai anguwanni in ka shiga kawai lollipop zaka dinga basu, wannan alawar da ake tsotsa kana basu, kana sa su a mota ka tafi da su, saboda ba mu san darajar ƴaƴan da Allah ya bamu ba. Na imani da Allah, da ni da Sheikh Ata da Sheikh Hashim da sauran ƴan uwa, ba haka iyayenmu suka mana ba. Dan me muke cin amanan ƴaƴanmu? Wallahi alazim ni na san ina primary school, babana da kansa shi yake mun brush, yana mun wanka. Wellas kai ka ɗauki brush kama ɗanka, wellas ka shafa ma ɗanka mai, wellas ka duba farcen ɗanka ka yanke masa, wellas ka ga ƙafar ɗanka ta ɓaci ka ce zo in goge maka, wellas ka ce a dubo maka kayan da ɗanka yake sawa, waɗannan sun mutu a yi sadaka da su, waɗannan sun mutu a yi sadaka da su. Sai mutum ya ɗinki 30 bai ɗinka ma matarsa ba, bai ɗinka ma ɗansa ba. Ta ya Allah zai ji kan irin waɗannan al'umman da ba sa jin tausayin mutanen da suke gidansu? Ta ya Allah zai tausaya ma mutumin da baya tausayin iyalinsa? Ta ya Allah zai ba ma wannan mutumin dama na shugabanci ko na wata dama ya tausaya ma al'umman gari ba bai tausaya ma gidansa ba? Da wannan nake kira, dan Allah dukkan wannan mu ji tsoron Allah, mu tausaya ma matayenmu. Matarka ta zama best friend ɗinka,
ko da ake cewa menene da Allah ya ce wannan mutum ladhi alaihi bil ma'ruf wa lil rijali alaihi daraja, ai darajan ba wai na kamata tsawa bane da iko ba. A'a, Allah ya baka damammaki akan ta, kai ka auro ta, kai ka biya sadaki, in za ta fita kai za ka tambaya, kai za ka bata abinci, kai wannan shine daraja. Shi ya rijal qawwamuna 'ala nisa. Qawwam din ai ba wai na iko bane daga dara ba. Wani wallahi in kaga yana hira da matarsa yana mata murmushi yana son ya sadu da ita ne. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya bane? Wani ya zauna da matarsa a dan sha shayi a yi magana a yi hira, ka kira ta sweetheart, hayati, habibti, hayati, qalbi, ruhi, duk bai san wannan ba. To wannan nake kira mu ustazai da mu an san mu ɗan soyayya ne. Da haka duk kuɗinka, duk wadatanka in ka haɗa nema da mai alƙur'ani ko ustaz wallahi sai ya kasa ka. Sai dai in ustazin nan bai san abin da yake yi ba. Saboda yana da wasu kalmomi da zai dinga gaya mata. Muna da wasu hikimomi da zamu dinga gaya mata. So da ka kai ya zama wannan damar da aka san mu da shi a waje ne kawai. Wa ya san mutane nawa malashin ya kasa kafin ya dauka. So da ka yana da kyau ko koma a cikin gidajen mu ne implementing wannan. So da yawa suna ganin kamar ƙauyanci ne da menene. In kana da dama ta rana dan ɗauki matar ka kuje Bauchi. Je Yankari, in ba za ka iya zuwa Ingila ko Amerika ko wani waje da ita ba, za ga Larabawa suna rihla. Kisa za ga akwai park, akwai wajeje da yawa in kana tafiya a kasashen Larabawa. Da wuya ka gani every weekend sai ka gan sun tafi park, sun tafi gadi. An shimfiɗa carpet, a kawo shayi, a kawo abinci, domin zai dinga tuna muku abubuwan da kuka manta. Zai iya reconciling abubuwa da yake tsakanin ku, amma wani ba shi da damuwa in ya zauna a gida yana kan Twitter, yana kan Facebook. Hira ma ya da matarsa ba shi da wannan lokacin. To da haka dan Allah da annabi da wannan nake mana nasiha, mu ji tausayin iyalanmu. Mala Hashim, ka ji tausayin matarka, yau ka raba ta da iyayenta, ka raba ta da ƴan uwanta, ka raba ta da danginta, zaka kai ta cikin wasu iyaye, wasu ƴan uwan da bata taba ganin su ba, bata san su ba. Watakila gidansu 247 ana kunna janareto, kai ko damarka ko matsayinka awa 7 zaka iya kunna mata, da haka za ta yi hakuri. Maybe a gidansu akwai AC, watakila kai ɗakin da zaka bata fanka ne, amma za ta yi haƙuri, za ta zauna. So ka duba wannan darajar. Ba inda mutum zai je a kwantar masa da hankali irin gidansa. Wani mutum ya gaya mu, wallahi wani psychologist ya ce duk wanda ka ga yana wulaƙanta mata mazinaci ne. 80 to 90% masu wulaƙanta matansu mazinata ne. Na ce masa a prof, saboda me ka gaya min haka? Ya ce saboda mace ce take da wani abu da za ta baka duk duniya ba wanda zai iya baka. Ya ce min yau uwarka da ta haife ka ta girmar da kai, inda za ka shiga ɗakin mahaifiyarka tana zaune, sai na cire hula, sai ka cire babban riga, sai ka cire a ciki, sai ka ji ta fara a'a yaya ne, sai ka cire ina wuya, sai ka cire wando, kana cire fan ɗinka sai ta tsala ihu ta ce ka haukace. Amma matarka kana cire hula sai ta cire maka babban riga, kana cire riga sai ka ja, kana jan wannan sai ka ja wannan, ana wannan sai a fada. So ko wannan bai saka girmama ta ba. So da wannan nake addu'a Allah ya saka da alheri. Sheikh Abdullah muna addu'a wannan gayyata da aka amsa. Mala Hashim a zaman mu da muka yi da shi, a sanin mu da muka yi da shi, ba mu san sa da wata fitina ba. Mutum ne wanda yake girmama mutane. Ko da azumin nan da aka zo za a yi tahajjud da baya na suna Abuja wajen tafsiri, mun ta kewarsa sai lokacin da Allah ya dawo da shi. Da yawa ya ga yadda aka dinga munna, saboda mutum ne wanda yake da kyakkyawan mu'amala. Ko wanda suke sallah da su, kamar yadda muka faɗa, akwai seniority a cikin alkur'ani. Wanda ya riga ka haddace alkur'ani senior ɗinka ne. Da haka a mahaddata alkur'ani akwai professors, akwai doctors, akwai sababbin shiga, akwai yanzu akwai ɗan Hausa 7, akwai banza 7, akwai ɗan 11, duka muna da su. To yana ɗaya daga cikin shine senior a cikin wanda suke sallah, amma za a ga mu'amalar su aba ce wacce take burge mu, wanda da za mu yi walima na azumi na faɗi wannan a gabansa. Da wannan muke addu'a kai display waɗannan characters din a cikin iyalanka, a cikin gidajenka, ka karanta ka sani. Kar ka kira matarka da sunan, wallahi tun da na auri matata ban taɓa kiranta da sunanta ba, billahi al'azim ban taɓa kiranta da sunanta ba, ban taɓa kwana ɗaki daban da ita ba. Ba magana raba ɗaki, ɗakin ta ɗakin ka ne. Because wannan duk shi ne yake kawo ka ga fitintunu sun abin nan. In kana ɗakin ka, kana ɗakin ta, kana shiga tun ka san mu mahaddata Qur'ani akwai farin jini.
tun ana maka WhatsApp kana ignoring dan Facebook sai tunda ka kwanta bari ne chatting sai ka nemo ma kanka fitina a cikin gidanka ka yi kokari ka zaunar da gidanka lafiya. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin gidajen Allah ya ba mu ikon kula da iyalanmu da kula da tarbiyyar su yadda muka karɓo amanonin su a ciki a wajen iyayensu. Allah ka ba mu sauki wannan amanoni da wannan nake godiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.